Assalamu alaikum. To, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan kaya da kuke gani maƙudai shakira da ƴan kurkura mota kurkura bature ita pick up. Ita wannan mota shakira da kaya ba daga wajen wani bane wannan kayan. Daga wajen mai girma mai martaba Dr. Aishatu Muhammadu Buhari, uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya. Ta ce da su shigo ke ma cikin tsarin domin mun fahimci ke ma mai agazawa na ƙasa ce talakawa miskinai da marayu. To alhamdulillah gashi mun karɓo za a je a yi ta dafa abinci a yi ta dafawa ba irin abin da babu. Ga wannan shinkafa mai ƙaramin buhu za a bi gida-gida wanda Allah ya dace za a kai musu a dure musu a ce salamu alaikum mutanen gida. Gashi in ji uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aishatu Muhammadu Buhari ta ce a baku kyauta halal sadaka fi sabilillah. Kun san ita uwar marayu ce kuma ita mai jin tausayin talaka ce. Yawwa yar nagada ce ba ta kada yi bace Aishatu Buhari. Yawwa ga kuma irin kun ga dai garuwan mai nan